So Saka Village. Haramasela. Mamadu Manabonde that went to Monte. Mamadu Manapa. Mamadu Sanda, Mamadu Manapa. Near the Kunsinano. I mean, how? But it cannot have it. Our is a why is she my day? Mamadu Mana one day was piano. Why is she my job? Is it? We are man one day at the we are how to Mamadu Musuka. Kumara Munumun got a woman to the Lava. Mamadu, Luzen, Majana, Mamadu, who is about Shirakaram, Amandina. You don't come up on that in the hotel. We are kind of. About a back Castiana. About a big Sagamotiniana. She's a senior, go let senior. Master Debbie. I tell you, Maruata. You want to have one of that together. Oh, Governor Jojo. Governor Jojo. I think it's not over at Tigo. Among us, you will. It had a figure back at a cool on it. It had a cool on it. No, never come at him. Sakabana Dinky. Ask what honey. You may Sakabana Dinky, and get all that good on Adum. Got a little Tasarati. Ah, listen. Listen. Magana mzuri na kunza raha holo kuso dora la kula dora mameji nyala mameji musuku kila soti fakuroti papioti hinaki genki ida da yake ga bakari to ne ida yake ga kuma wani kuma mai atonya Mamadu Manamot said that Kunson, you can't have a sheer bundle. Mamadu to some allergy. Lady who you can open the Savannah dishes. Yakin, local. And Yahoo. Oh, no, I mean, I never. Fucking Our fucking Binky. Our daddy. I'm just getting one day at the Oh, Musuku Musuku Kelam to Tilu. Musuku Kelam to Tilu. I am Musuku. Let them go about Abadari. Oh, he's a Tilu. I'm Balia Hinality. I'm Bahina. I'm Gaway. She's a whole kid. I'll pass. Yeah, the American one, eh? Kanda Musuku. Hari kamu sama ke kalau? Ada kamu suku tu, jadi dia mesti. Ada terkata. Jadi alu apa kamu aja? Alu aja, alu apa kamu aja? Ayo, baru baru kita tengok lagi. Hei baru, hawa jiru baru le soro. Nana mina kan lema. Ayo ni betul tu. Bila kau cium. Bila kau cium. Kalau mereka hanya kursi itu masih holo. Bila kau tidu. Awan ini dong sana ada sendiri. Ada. Kalau mereka hanya kursi itu masih holo. Mohon. Bila kau tidu. Bila lempenya bahu tu alu serang tak itu apa kumala. Alu kumala apa? Kalau yang kau nyanyi anggi kat sana. Sinto siapa nak? Aduh ni orang ni. Kalau orang sokong murulan je guna. Kalau orang sokongnya murulan. Kalau orang sokong. Kalau orang ada. Mama rumah orang aku dia orang. Musuku kiran tu. Kau ini tidak dia. Tidak sikit. Ada kau nak bila pembara. Ada tu siapa? Ada tu. Sama nyaru. Ya, ini kota nak kalama. Ini kota nak kalama. Ada siapa? Ada apa? Mamadu era nani makado kuma jonjon ko Mamadu ne ko mu chuku kiran go hamman Mamadu ne ko mu chuku kiran go man ida ne kida ana ge wede ne ko ba haram muna ba le buru kan yo tida tige to ne ko bana da se to ni ne wule dan ja Sana muzaje chis go le dinne. Sana muzaje chiwa sabe go le dinne.
Ape hine ki, ape musuku kira to. Bade bakare yo. Mbaho. Ita ne ga ita mo bitan kenyala. Nimma ho. Gadugu pemba kinya kong sonte kambinya. Tesanya mere tetandalo. Ita mana wa hawa bata ta ne wa hawa. Nimma ho. Hawa la be juusi. Ko har jamba kali fa ko ko min ko tan. Kalsako. Konnombe wiyelo ko kana mon da haka kaman. Konnombe wiyelo ko ta. Alima. Yo siga. Mo ta ne bitan ma de. Ila wale le ka siga. Ko men jinye bu. So ko mahane ge yelenda. Siga. Allah na min na kan ne ma. Allah min na kan ma de. Dinye lo mushuhula tike jom manda ko. Ita man ka ti. Ai ma da wulen wata ta shi no te men to. Yalo. Hai, anu ge. Ina san aku be betulun do. Nin wuye so ga hannan ne. Akala wanda kan mama de dinya da. Akan tonya. Kamando. Akan tonya. Lale man aba. Atakana tira hata. Wannan tira ma de dinya da. Akan sun shigo. Wallahi. Lama marin lo sun ko jere. Hinna non ka ta ko hala. Jeka. Annan hinnan wala ka balan ka ta ko hala. Kana daga su kan. Ko ka ji ko ma ce. Ila ka tala. Yan. Bonin ne yin nan ni to watan da hamma. Fa yasa da kan da wannan ma. Sai ga wannan Ajinta. Amo ben da. anai ya kun da ma alama. Wiya ka kane heto. Wala ana. Man ga gele. Nan man sa tare mata. Sai salu ba man sai sa man sai sa da kan da. Ne kuma wannan da yin nan ta ba. Ko ke da nan ne. Ajinta to. Mamma jinta to da. Yan. Iye da mun ke lokon tango bile na hanin da kuma cikin na bile. O bi da ni. Kana ga wa ton da yin ne je. O manni. Bo wore ke ita lokon ben da kon. Hanage duniya bunole. Sai wi boni shi san ta ka balan da tana nan shi wannan kushi. Sama kan yana na sama kan yana da ban nan ne wore ne. Iye bare shi nan da sama kan. Am shi wannan kusa ta. Ni ma gori ne na kada. Ba da ko wani maguri ne la ni ma bari shi ku ne na a musu nan shi sai ga ne ti han ho barka a tara han mu bari shi ne mu shi din sun go ja sunna ko do su ce ni ja no landa lo O sai da. sai ka ko ku ko ne sai wo ja O manyin da. ko kan shi han mu bari O manyin. Kadun man ka sanawo. ya man ka da ne ki ko hali ga ko zumma Habib ma am shughuli na kuja kushiki ndio kwa kala mazungumzo ya dunia na mambo ne kana wannan da yin yin ne wula Ko manyin. kuje kan Ajinta to ko da o ajinta to. kana wannan yini akan jin shugura akan nan yini bo a ta konon da kono kula tigi kana ge yace lule kullu ja yace yace kura da kono ko mo gole do imu shi ibada mu shi do shi ya dohe idan ko ce dohe ya halaga huna ko muko shige nan da me se do ta ko do nyala mu ko shige pani ite mu ko ayro men nyali wula ni na te mu wannan nin nan na wo shige kana ma daga da shige pani wani ne gullon be wala salabi wele watan ma daga kan ma daga ku shige pani ne wiye ka tambin din da ka sabari. Nana ti wuye kuni. Laman din kuni da laman bai gamban min din kata kuni da. Na ti wuye kuni. Shari'a da kula na. An gamu ba mana no tafi an gamu da ta tike. Ka kuni ya gabiya ha. Yan ka kuni shi ese ga ajibu yana kamun su da ma kullum ma ben ha kai ban ta dudu ba ilo sabata hana kamun su da ma bin sin ben kamar su kusa san ka da ma wai be diya ne ilo sariya na ne man da ko su kusa sa kana bin ta kuri wallahi hana ga sariya duru bunni da gondo wa sai lon na mawo kuma na sagaba na jin san kaman da ta mun ne kana cin jima lulin yi kon ne ta da ta da wani ta da wulu kuma na sagaba na jin shi kaman da ta sai ko hana da man diga ko sai ga ne ro da hodo ne bi mamadu ko irufa mamadu ko
kuma saka bana jifiri ala la ka kuna mandate hada do kalama nan la din to ko la tere hale ga mo gonta ga mo ko bude ne le wiye ka tamba badi ma da ka tamba ha ma da wallahi musu le le ko le musu ma da na ta sabadin da tula ko anje nakale ne baladin ta ko ai adin ba bunin da ka ta musu da haula ma ise ga gondo wani ro nan ma kun kana saka bana din shira ka bi manda ta sin manda sai ga musu nan kuma diga ba dimu ko sabe ta marure he keni musuni ke mandin kiri sai ga zaman diga ko a bi ta ko kala ka ko ni shiri to ka manda te me se bange ba ka me kana ro ta ho do nya la ma mo ne ka o isi mo kon kala fajara lu mo ne wajuri ya ilo aman tara ilo ni ne yete heo ni ke waje hurun da kan mawo ni ne ha kalwete he isi no ho sige sande he kambin ne ni he ku be la bande tuke kambin ne ni he ku da ni ke ko ke den da ha ko isi ke zaman da wuri ma dun bo ko isi ba lo ne an ku lo mara ne ke ya aje maru le mushiku ya mamadu mushiku ya ko mamadu mushiku ka je le a sai sabar ta bange ba kare banale ne ke ke mammu konna ni mana wuri kamina nan mushiku ka je le saka bin nan mushiku ka ya le mamadu mushiku ka je le wuya mushiku idan no kala me to o du guni kala Allah ne ta kala ma ilo sabari guni mamadu wa to hunde wanda kana saka bana ki shi ifun to kala ma ni dinya he gani se ko lo ke janna ise lo holo se tande india he se ke ne su hulan nan kan ise mun wanda tinye mana mana ya ta koyi su gonna kan na kalin da mana a kan da ko ke ne haka bi ai ba ke haka ne ilo shi yi ko ka fi ji ko ku bani mamadu ko ne ko saka na bi ido san hala me de saka na bi ka hali ya sanna ha ha ku da ya a olu kuma ya zo gobe mu shiku jere dumma sai zo tun a san bali ayin ne ba take sai na sa han bugi to mamuru na ho kadin non ne mawo ne na mamuru ya ro yo ne na je ne anan da me shigo amma ha kai ka musuri mamman ma amma ko kwarta ne amma ha ka da ne mamuru lo amma ha ka da to an ya to be he an ya da na tin da ta sariya bi ko to a ta sariya bi lo ko to kwarta aha yin do sai na ti be ma ko musu ya ha da kai hanne ma ha ba mu wuya jahannama jimu zo lokana mawo wuya mana ka san da haka to o a ti haka wannan ya gare ya he mana azira zo ku zo lokana ma mamman ke haka hana mene ayi haka da jahannama ji ko wuya ji aya ke ka ti haka wurin mo lungwani ji aya ke keman lo la ta mu shu ko to ni tin te mamman ne ta keman lo ya ta ji ho ta mu shu ko ayi la hanya kan nan ta ti haka ayi haka ati haka bai mana mamadu wa halo asi da tani alani kira to ni mu shuku ban da mun ne ta saka na dace ni ya su bo kuma hula ho ne yo ke to da saka na din na